zuwan ka wannan tasha tamu da Allah ka daure ka danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa don samu sababbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Bindiga sun hallaka mutane 5 a wani farmaki da suka kai a ƙauyuka a cikin ƙauyukan Katsina. Bindiga sun hari ƙauyen ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina da hare-hare sun addabe su da hare-hare. Gun 'yan bindiga sun halaka mutum 5 a yayin harin tare da sace dabbobi da mata masu yawa zuwa cikin daji. 'Yan sanda ta jihar ta tabbatar da aukuwar harin, bayyana cewa jami'anta na ƙoƙarin cafko waɗannan miyagun. Jihar Katsina 'yan bindiga sun kai hare-hare a ƙauyen ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina. Bindiga a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na rana sun hallaka wani bawan Allah mai suna Rabilu Tukur ɗan Ali a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, cewa rahoton Daily Trust. Allah ya samu dace, Allah kuma ya kare mu da irin wayannan abu. Ku danna mana subscribe don shi yake ba mu ƙwarin gwiwa da samo muku labarai irin wannan. Da Allah a danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa don samun rahotannin a duk lokacin da ya kamata. Wannan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa da kuma jin daɗi har muke zuwa muna samun muku labarai. Allah ka samu dace.